Ku danna subscribe a YouTube channel ɗinmu na Rabilu Tunis TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kai, mutane na garin nan bayanin ce ba. Ya cije gaba ɗaya babu wani motsi. Ni wannan lockdown ɗin ma ina ga gaba ɗaya kai na ya ƙare. Magana halin da ake cikin yanzu nan ni naira 5 bana ma da ko sisi nan banda. Zero nan haka nake. Baba kai ka ce fa. To kai na sani. Kai fa ka ce fa. To kai na sani. Matsalar ka sani fa. Ka Ka san tawa ne? Kai. Rabona da naira 5 ne ina ga tun shekaran jiya. Shekaran jiya? Eh. To ni tun ranar da ka haɗu da ni a hanyar wagga in bi sai baka din nan. Tun ranar na rubar da sisi ya shigo da dai wannan ba ita ba ne. Ni duk sauraron ku nake ne. Ku kuna wani magana lockdown ya kare a kai. Tun shekaran jiya mun gida da ci abinci tun da na ci garin kwaki na naira 20. Har yanzu ba kuma samu komai a baki yau. Shekaran jiya. Kuna wani wai lockdown. Shekaran jiya. To yanzu dai duk ba wannan ba. Ni ban da kai baka da dubu mutu komai ba dole yanzu mu yi tunanin mafita. Tambayi wannan da yake zuwa na tura. Saka da wuya. Kai, malam da zan kwara ma cikin nan nawa ba. Gaskiya. Ya isa. Mutumi na. To ni dai na shigo da yamman nan a gida. Ina tunanin kamar akwai wani dan sanwa a gidan nan fa. Ta ba daga sassa. Akwai wani dan sanwa a gidan nan. To kuma kai shine ka zo ka aje mu nan. Kai akwai abinci cikin gida ka zo ka bar mu nan muna ta gujewa. Ya za'i. Ka san ka zo ka Kai haka ne fa? Wallahi haka ne. Kai. Je ha ba da kuwa. Wallahi haka ne. ka da ba hannun ba. TIS family. Abu gida mu je. Kai, wancan ba Tunis bane? Shi ne ba. Baya jin bari ba. Totally baya jin bari nake gaya maka. Bana jin bari, bana jin bari, wallahi bana jin bari, wallahi bana jin bari. Kai wane ne zaka sa ni wai in ji bari? Ko cikin gidanmu an sani ban jin bari? Ko street namu an sani bana jin bari? In ne niyya ko mai zafi sai na faso gari. By the way I go my niggas just they holla my name. They shout baka jin bari? I answer bana jin bari. Bana jin bari, bana jin bari, wallahi bana jin bari, wallahi bana jin bari. Kai wane ne zaka sa ni wai in ji bari? Bana jin bari, bana jin bari, bana jin bari, wallahi bana jin bari. Kai wane ne zaka sa ni wai in ji bari? Idan na ce kule sai ku ce mene cas. Idan sun zo garin mu za mu ce musu as. Sai kusan tuna san ni ba ni tsoro. Ina juyi kuma ina tara hanya sai dai ka kauce. Kuce don kowa ya san tuna Hannun me za Kai, hannun me za a wanke malam da Allah. Haka ne Kai. wallahi bana jin bari. Kai ba za ka sani ba in ji bari. Ko cikin mu an san ni ban jin bari. Ko street na mu an san ni bana jin bari. menene haka kake mana haka ne? Zafi sai na faso. Ma fa kai kare na mun. Wannan wani irin rayuwa? My name they shout baka jin bari. I answer bana jin bari. What up my homies, I know you really wanna feel it. No retreat, no surrender. This life we must conquer it.